Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu labaran mu na yau da kullum. A yau muna dauke da wani labari mai ban mamaki daga gasar La Liga ta kasar Spain. A wannan karan dan wasan Atletico Madrid, Angel Correa, ya yi abun mamaki ga Real Madrid. Bayan ya zura kwallo ta karshe a minti na karshe, wanda ya hana Real samun cikakkiyar nasara a wasan. A cikin wasan da aka buga tsakanin abokan gaba, Real Madrid da Atletico Madrid, an ga wani wasan da aka taka cikin zafi da gasa mai tsanani. Real Madrid ta fara jan ragama da kwallo ɗaya babban dan wasanta, amma Atletico Madrid ba su haƙura ba. Bayan gwagwarmaya ta tsawon mintuna da dama, dan wasan Atletico, Angel Correa, ya samu dawar bawa Real Madrid mamaki da kwallo minti na ƙarshe. Wannan kwallo ta Correa ta mayar da wasan kunnen doki da ci 1-1, yayin da Real Madrid ta kasa cin nasara kamar yadda aka sa ran, duk da kasancewar ta kasance kan gaba a gasar La Liga. Wasan ya kasance ɗaya daga cikin jerin manyan karawa na wannan kaka, wanda ya jawo hankalin miliyoyin masu kallo daga sassa daban-daban na duniya. Kwallo ta Correa ta ƙarshe ba kawai ta kasance babban mamaki ga Real Madrid ba, har ma ta ba Atletico damar samun maki ɗaya mai muhimmanci a gasar La Liga. Wannan maki zai iya taka muhimmiyar rawa a lokacin da Atletico na tseren samun kofi ko kuma gurbin gasar zakarun Turai. Dan wasan Correa ya bayyana cewa wannan kwallo ta ƙarshe tana nufin da yawa ga magoya bayansa. Kasancewar Real Madrid ba abokan karawa bane ba masu sauki. Wannan nasara ta sa Atletico ta samu ƙwarin gwiwa a nan gaba. A ƙarshe dai wannan wasan tsakanin Real Madrid da Atletico Madrid ya nuna cewa a gasar La Liga komai na iya faruwa. Duk da kokarin da Real Madrid ta yi, Atletico ta samu damar tsira da maki daya. A ci gaba da wannan kaka, za mu ga yadda Atletico za ta yi amfani da wannan nasara wajen taka rawar gani.